buzai ku ko na bana da kai za a yi haka dama ina so in same ka kan mahaukacin wannan yaro ne kai hakuri ni ai nan gani nake so ki ga mun soyayya mu ko wato in ga miki ko kawai ran nan ba sai san ki ba kai sai kuma kaunar ki da dinjatan ki alquran babe ki tana nan Baba ta tana san baba ta tana bala insan. Ni na gani wallahi. Sai ka san Allah ka shafa. Haji ni na ruwa na da kudin tunda na ga. Ka jawo mafaratu. Malatu. Wallahi nake jin baba ta tana. Ye ta kwanka tana. Ki to mai shiga ciki. Mala. Na. Eh? Ciki ina. Ga gidan mu bane. Ya kake jan shi. To da ba ki ji da kullun. Alhaji ga mai. Ah, kai mata bayani ita ma an biya mata maka. Mu toka shi. Alhaji ita ma bana ita za ta sauke fara. Wallahi ba zai shigar min gida ba. Yau zan ga watan nono a gidan mu durwa. Da ma ba ta da shi. Baba ke ma an biya miki maka. In Allah da passport din zai fito. A gaban uwarta. Abinda nake so da kai. Tunda mu inda zamu huta ba zamu kai akuyar mu kasuwa ta da ta lasar mana danga ba. Inda zamu huta yarinya ta huta nan muke so wannan mahaukacin yaro kwanan nan ma za a kai shi gidan gajiyayyu. Ya cancanta. Abinda duka shirya Allah umma a wannan sati zaka sa ranar aure. Allah duka sa ranar aure. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A to zan je to she ta da wani abu ne zai sa maka ranin yarka kalbi rabanki wannan ba mabiya ki bane bana so me yi bana so to ni ya ka abin da ban cika yawan san magana ba zan je China a wannan lokacin Allah sai na da ta ma hado sai a daura auren da Allah ba za ka yi wannan ba Allah lafiya ba ko mai ba ko ya wallahi zan kan ba ka tinda kai ne yana fasa ma motar ka alquran yana fasa ma gidan su mota kike nan ne dan ba ni da kudi ni ne za a je wallahi Wala alqur'ani kika jamu wallahi kai kika jamu da dole ki min dariya da baka goyen ba su ba lallai kudi ko Allah ya ta wallahi ya ta buga kai ta gidan wannan rushashe mu Allah ta nemi international insha Allah kudin magani wannan ai rabo na ne ke cin wa kanki wallahi kiga ciki to mu mu je da ta mu da ke da ita wallahi wato saboda tsaban ma mutum na da kudi shi zai sa ma ranan auren yarka mu je ciki to ban ga yadda to wallahi kana ji kana gani da wannan yaro dan dolo da shi za a yi fatiya ko dan babauni ne ba za a yi ba mu je to sannan ka kun fara so tace ina cikin waza na tace wai gince in zo ina na je to ni na ce mata ta kirawo ta kazo magana ce nake so in gaya mata to ba ta bacin rai ba ba ta tashin hankali ba ta kai kana ji na? Kaga yarinyar nan tunda dai kana santa. Kai ji mana mugun zo ma? So kai ke dan Allah ko? Eh mana. A'a. To ita ma kuma tana santa. Waga. Abin da suke so kuma ni shi nake so. To. To kaga zuwan yawan zuwan ka gidan nan. Tashin hankali ne domin ita hankalinta a tashe ni ma na hankalin a tashe. Saboda ka san halin mai babanta. Ka san adawar da suke yi tsakanin su da mahaifinka. Bare. Ka san dai da wannan magana ko? Ina da. To ka gashi kuma yazo ya shafe ku. To saboda haka in Allah yayi wannan yarinya matar ka ce. Gaskiya ne. Makawa. Gaskiya. Ni abin da take so shi nake so. Kuma ina nan ina taya ku da roƙon Allah. Ni jiki na ba ni mama ta ta ce yarinya alquran. To saboda haka shikenan yanzu dai ka dan rage zuwa. To yawwa ba sai ka zo kullum ba ka rage dai zuwa saboda mu samu kwanciyar hankali a gun mahaifinta. Wannan din dai na zuwa kwata-kwata. Ka rage zuwa ka dan dinga zuwa jifa-jifa kuma an ka zo karka dadi. Dinga zuwa jifa-jifa. In na zo yin jifa. Karka zo kullum. Oh yawwa haka zai a baki ka ce dinga zuwa jifa yin dinga wurgo muku duwa. To saboda haka shikenan yanzu dai ka dan rage zuwa. To yawwa ba sai ka zo kullum ba ka rage dai zuwa saboda mu samu kwanciyar hankali a gun mahaifinta. To inda dai dama muna haduwa dandali muna hira kawai ta daga zuwa mu hira dan renin hankali ko to gani shikenan magana ya bare tashi ki raka shi ki dan dinga lallashin ba
zan yi da halin shi ke ma kin san halin shi runa rarra shin ce ga shawara mate tunda ina jin tsoron ki in yi abu kace kai ai bari wallahi ki ga ya bari sha sha to yanzu ka yi kai da mun gode yawa ki dawo yanzu fa kai ki dade ya suna son junan su kai gome gida ka zo ka takura gaba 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 sai ka ce musu fa ai magana ka ishi mutane da surutu da magana sai ka ce goyen akuyayen aku haba wallahi hakaba ta ji ta gaji eh kaga lokacin namu da nisa ko gaskiya unguwar nan ta ku da nisa da yawa amma batun daga wajen da muka je gaskiya ne kaga amma gaskiya za ka yi mun karin ku to na wannan kudin naka kudi na kaga mun magana da kai gaji eh da kuma eh akan na ma sai saboda wajen nisa ne eh sosai to kaga ni amma 300 za ka bada 300 za ka bada 300 me 300 za ka bada to yake da dare uku ko dare uku da ka ga wannan gidan na ga wannan gidan ka gani da haka ko gidan baba na ne na kai kara uku ban zo ba ke yau wannan ka bi da mata uba ce take galla za mu kalle dan daga ka za ka kalle shi sosai hakuri zakai mun an haka ai dan Allah din mai haka ai Allah ya kona hidi ai dai ko kuma a makarantar islamiyya ma an ce duk wanda ya daina magana da wani har kwana uku sai an kona hi haka yake gaskiya su zo suke a kona su kuma ni indai an ce wallahi Allah in dai za a haka wallahi mutu a'a kai hakuri alquran ya mutu wallahi dan Allah kai hakuri kaka mutu in ka mutu ka ba take kai na ma da wannan wallahi mutu kullum ke ma yake ga musu kice na mutu wani ni a aban da ba kin zo an fada an ce ka mutu dan auta to tunda ke ce kawar kawarta ko to yake je ki ga yawa ki ga babanta kice ki ja ma kunni ka gani mahaifiyar kawata mahaifiyata ce kuma tunda ya haifi kawata ni ma ya haife ni kaga Fatima kawata ce ko na sani ba gaskiya ba inda za a yi inje in samu mahaifinta in yi mishi fada amma ni abin da zan ga ya maka ci gaba da addu'a na san ka fada sallah dan auta kuma ka kare ibadi mana to na san ka da rike sallah dan auta ka ci gaba da gaya wa Allah kuma ga ya miki yau da daddare ma yana tahi da tsakar dare na ya alwala shikenan kai ka sani kai hakuri in Allah yadda in matarka ce sai ka aure shikenan daman kana da wannan tunanin dan auta ka zo wajena in baka shawara kuma kin ga ko ne makarkatar bokoko ina zuwa ma kuma ga ya miki kuma ne makarantar islamiyya a na san ai kana da ilimi Allah dan auta akwai ilimi kai hakuri kai dai ka ci gaba da addu'a ka ji kuma kizan ade alifun baun taun saun jimin haun kuma har na iya Allah alquran kuma na iya ba ta da e ba ga ha ija kala mana ura Allah dan auta na Fatima kai hakuri ba komai mata